lallai tafiya a sannu sai dai giwa ga mai gaskiya maso talakawa imanin masu gaskiya yazo wanda ya ja da shi zai zama dan kore adawa da su suke ta kare shigar daki a dole sai fata gure gumnabin da daga kanka dai an kare na gaskiya ta kullu hannu mai agogo ke shan kallo ɗan yara a dandali ke shillo gara ku gana gaskiya ta kullu gwamna bindo jarumin mu ne mai Allah a APC mu jam'iya mun gano shi ne mai gaskiya maso talakawa bindo gwamnan mu ne a jihar Adamawa idan har an gara ku ni a gabo zu APC jam'iya ta har yau Adamawa bindo a gwamnan mu muke so dan yayi alƙawari kuma ya cika gaba ne jam'iya ta APC jihar mu